masu kallon barka dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malaka mu je hutar lokaci muna magana akan waɗansu abubuwa da ya kamata a yi kafin a daura aure. Kace a yi bincike akan asalin miji da halayensa da addininsa da kuma aiki ko kuma sana'arsa, sai aka muka tsaya akan gaba na lafiya. So kai magana akan waɗansu abubuwa da ya kamata a bincika na lafiya, su irin su HIV, su hepatitis B da irin su genotype da sauransu. So ana magana mal akan cewa da cikin gwaje-gwaje da ya kamata a yi shine gwajin ciki. To daga nan lokaci mana halin sa malami ake nufi da cewa sai an yi gwajin ciki an san cewa mata tana ciki ko ba ta da shi. To shi gwajin ciki dama ba ma ya cikin lissafi a farko, amma kamar yadda na faɗa lokacin da muka yi auren mata guda 1000 lokaci guda, to a lokacin muka samu wannan ilimin mata 1000, kaga dole ka tabbatar aiki ne jajajir a kanka, kuma za a ɗora musu aure rana ɗaya kuma a guri ɗaya. To sai wani ya ba mu shawara cewa to wasu 'ya'yansu suna da ciki kuma ba sa faɗa, don haka dole bayan mun gama wannan binciken a je a yi. Aiko sai gashi mun samu wajen 42 masu ciki. To fa da sun zo za a aure haka? Sun zo za a aure haka. To daga ciki akwai wata yarinya da ta yi wani abu mamaki, muka ce sai na kirawo jami'in bangaren su cewa ai mun ce a je a yi gwajin ciki, kuma ya aka yi wani yarinya ta tsallake gwajinmu ta shiga shirin nan kuma tana da ciki wata 6. Ita an yi da ita kenan? An zo an gwada. Ok, aka yi ta zo wannan matakin? An gwada aka gabata da ciki. So da aka je aka ɗaura mata aure. Sai kuma complaint ta so mana cewa ai an samu yarinya a cikin auren da muka yi tana da ciki. To sai na kira jami'in na ce to ya aka yi haka, ko dai sun mana rashin gaskiya ko kuma wani abu ya faru. Aka iya bincike cewa duk ga sunanta ya fito a cikin waɗanda aka wa gwaji komai da komai. To gwajin ne baya yi komai ya faru. Aka rasa yadda za a yi, hankalin mutum ne ya tashi ya je ɗauko mijin da matarsa ya mawa da ce ki gaya min gaskiya me ya faru. Ta ce mala ai dabara ne. Na ce wace dabara kika yi? Ta ce da yake na san ina da ciki, sai na tambaya me ake gwada, aka ce fitsari. To sai kanwata ta yi min fitsari a cikin kwalba, sai na ɗaura kwalba sai na sa ta a cikin hijabi na can na nan da ita. Da aka zo aka bani abin da zan yi fitsarin a ciki, da na shiga ban ɗaki sai na zuba wannan fitsarin na kanwata. Da aka zo aka karkaɗa fitsarin kanwata sai aka ce ba ciki. Saboda haka sai aka bani sakamakon cewa ba ni da ciki. To nan ne fa jami'in na hana ce a je a hukunta shi, saboda sai nan ya fita yana ta gumi, ya rasa yadda aka yi haka. Shi ya san bai rashin gaskiya ba, kuma gashi sai yarinya ce ta fitar da abu. To sai muka ce to a koma na scanning irin wanda ake da scanner, wanda macen ce za ta zo ta hau kan abin yau a sa inji a gani, a daina yin wancan. To kaga wannan, sannan wannan da muka ce a yi gwajin lafiyar, akwai wanda suka je aka rubuta musu kawai ba su yi gwajin ba, su ma sai ga mai ciwo ya bayyana, bayan kuma ga takarda ya nuna an yi gwaji. To kaga waɗannan su ma muka ce duk jami'in lafiyan da a asibiti shi ya yi gwajin, to sai ya sa mana hannu a jikin takarda, idan an samu problem shi za mu kai kara, shi za a kama. To sannan muka ce sai sun tafi tare, in za a yi gwajin su je a yi musu rana ɗaya tare, kada a yi daban-daban. Sannan muka ce gwajin kuma a yi sau 2 a mabambantan guri. In aka samu result ɗaya, kaga ya nuna na'urar ko kuma gwajin na ko ina ya zama daidai. A yi a nan daban, a yi a can daban. Ko kuma in auren zai daɗe a sake yi, domin a tsakanin za a iya samun wani abu ya shigo. To kaga wannan gwajin shi ma sai an yi la'akari, kuma banda private asibiti, a asibitin gwamnati za a yi, kuma a je a yi tare, kuma sannan a sa hannu. Kamar yadda dai ka san yellow card ɗin nan za ka zo, yellow card fa kamata sai ka je asibiti an gwada ka, an yi komai, an maka allura sannan a baka, amma siyar da shi ake a 200 a airport. To kada shi ma certificate din, wato shi ma lafiyan ya zama shi ma na siyarwa ne, ba a yin gwajin, kawai ana ɗaukan shaida ana ba mutane. To wannan shi ma sai an yi la'akari da shi cewa an je an yi tare, an yi kuma an tabbatar an yi. Kuma akwai kuma wanda shi kuma abin da ya sai sunan aka cike nasa, amma gwajin kuma sai aka wa abokinsa. Bai zo ba. Sunan nasa ne, amma da abokinsa suka je, sun san yana da ciwon, sai aka je da abokinsa
aka gwada abokinsa kuma aka lafta sakamakon akan sunansa. To shi abokin daga baya sai ya ji wa'azi an kusa auren, sai kira ni a waya ya ce malam na yi wani kuskure amma ya hana ni bacci. Sun zo sun same ni cewa shi yana da ciwo amma ita ta yadda tana son sa haka, kuma in result ya fito iyayenta ba za su yadda ai auren ba, kuma ba za ku yadda ku daura ba. To sai ya tura ni ya bani wani abu kan cewa na je asibiti da ita, amma wajen sa suna a sa sunan. To da haka muke bukatar in an zo asibiti mutum ya fito da ID card ɗinsa ko ya fito da passport ɗinsa don a san sunan. Yawwa duk wannan kofar wani abun ba za ka gane shi ba sai ka shiga cikin aiki, sai ka shiga system za ka gane ga dabarun da ake a kaucewa kaza, ga dabarun da ake a shigar da kaza. Kaga wacce mai ciki kaga dabarar da ta yi mana, kaga mun gane wannan. Yanzu wannan kuma gashi masu cewa su je asibiti a gwada su ma ga dabarar da suke yi. To kaga dole sai ka toshe wannan kofar dabaran cewa to a je tare ka kuwaye daban-daban, a je asibitin gwamnati likitan da ya sa hannu sannan a tabbatar sunan da aka sa a jiki ya yi daidai da sunan shi wanda ya zo gwajin, sannan ko a tabbatar shi ne, don kada wani ya kawo satifiket ɗin wani shi yana da lafiya wancan bai da lafiya, wanda soyayya duk tana rufewa matasa ido wajen kawai su ce ciwo ba komai kawai daga Allah ne ba wani abu kawai tunda ana son juna aje ai aure. To in aka gama wannan tantancewa kaga ragowar kuma dama an yi istikara, an yi istishara, an yi tasabbut. Waɗannan matakan guda uku mafi yawa mutum yana bin su baya nadama. Istikhara tsakaninka da Allah ne, istishara tsakaninka da ƙwararru, tasabbut kuma ka ba a hankali ko wani abu zai bayyana. Kada a ce kawai ana ganin mace yau a ɗaura aure yau, a ɗan ba da lokaci a ga wasu abubuwan su bayyana. Sannan kuma akwai buƙatar ma mutum ya faɗi abin da yake so da wanda ba so. Ta wani fa mai fushi ne, mai faɗa ne, ko mai tafiye-tafiye ne, yawwa ko tana aiki, dole yakan jawo rigima, ko tana karatu ko tana aiki, yawwa ko tana kasuwanci. To dole a gaya wa mutum ya amince, to ni fa ina aiki kuma ko mun yi aure zan ci gaba da aiki na, ko kuma ina karatu in mun aure ma zan ci gaba da karatu na, ko ina kasuwanci in mun yi aure ma zan ci gaba da kasuwanci na. To kaga in ya yadda, ko kuma a to ni matafi ne fa, in na yi wata ɗaya a gida in na tafi sai na yi wata uku, za ki iya haƙuri ba miji wata uku? Ko kuma ni ba anan garin zan aje ki ba, ko kuma fa in ne aure ki fa zan ƙara aure. To na yadda ka ƙara aure amma ka haɗa mu a gida ɗaya, ka haɗa mu a guri ɗaya, kowace gurinta daban da sauransu. To duk waɗannan in ba a tantance su ba, in akwai sharaɗi a faɗa, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam mafi abin alƙawarin da ya kamata da a cika shine wanda aka ɗauka a lokacin aure. To kaga sai a faɗi wannan. To da an gama wannan sai a sanar da iyaye cewa an daidaita, komai yayi daidai, sai a sa ranar ɗaurin aure. To shi kuma ɗaurin aure dama abu biyar ne. In suka tabbata, ko ran Lahadin nan mun ɗaura aure, abinda na tambayi ma'auratan na ce to abinda ya tara mu a nan shine abu biyar. Na farko muhallin ɗaurin aure shine miji da mata, an same su kuma sun cika sharaɗi, ba mawa ne, ba su sha nono ba, ba su haɗa nasabar da ba za su yi aure ba, an tabbatar da lafiyarsu da addini da halaye da sauransu. Sannan na biyu shine siga ɗaurin aure wanda ake cewa ina nema, a ce an baka, kowa ne ya turo ni nema masa auren wance, a ce an amince an bashi. Wannan sigar tana da muhimmanci, sai an yi ta kuma sai an tantance, an faɗi suna ko a faɗi sifa. In yasa ɗaya ce to ta kawai ya ce mata isa, amma in biyu ne ko uku sai an faɗi suna. Inda baka da fara sunansu ɗaya amma ɗaya baka ce ɗaya fara, ko ɗaya doguwa ɗaya gajeriya, to fa sai an tantance wacce aka ɗaura aure. Duk sai an yi waɗannan a wajen siga na karɓa da bayarwa. Sannan sai sadaki. Sadaki haƙƙinta ne, zai iya zama kuɗi, zai iya zama kaya, zai iya zama kaza. Sannan kuma sai shaidu, sai su shaida. To kaga an samu muhallin ɗaurin aure, ga wali, ga shaidu, ga siga, ga sadaki. To daga nan sai a yi addu'a kuma Allah ya sa albarka, ya annabi salati, a yaba Allah, a kuma watsi. To wannan shine yake tabbatar da aure. Malam yanzu ka faɗi matakai guda biyar wanda za a yi kafin, da kuma wannan guda biyar da za a yi lokacin ɗaura auren. Malam waɗancan biyar na farko da muka yi ambata na asali da halaye da sauransu, za a iya gane tasirinsu misali a kan tarbiyya. Su kuma waɗannan biyar ɗin, su siga da su sadaki da sauransu, sun sa da wani tasiri akan tarbiyya misali? Tasirinsu shine ai kaga aure in bai ɗauru ba, kaga za a iya samun matsala. Auren ma bai ɗauru ba, ko muna samun irin wannan, kaga wani auren bai ɗauru ba,
mal sigan ne ake yin kuskure a wajen faɗan ko kuma me wata rashin sanin ya halatta ma su auren ko bai halatta ba. Yanzu akwai wasu da suka zo daga wata jiha an haifi 'ya'ya uku amma kuma auren ba mai kyau ba ne. Rashin sanin wannan kafin a ɗaura aure shine shi da babarsa da babarta wasu ɗaya ubansu ɗaya, kaga ya halatta su aure 'yan mata zar ne. To amma shi babarsa ta rasu yana jariri sai aka ɗauko shi aka kai wa kakarsu wacce ta haifi babarsa ta haifi babarta sai ta ba shi nono. Kaga ya sha nono tare da babarta, ya sha nonon da babarsa ta sha, babarta ta sha, shi ma ya sha. Don haka da shi da babarsa da babarta da shi sun tarayya akan nonon babarsa shi kuma kakarsa. Wannan sai ya rushe wancan halaccin za su yi aure amma wancan nonon ya rushe. To ba a lura da wannan ba sai aka duba 'yan mata zar ne kawai sai aka yi aure. Sai da suka yi wannan shekarun sai kuma aka gano cewa ai sun sha nono. To kaga dole to yanzu muka zo aka rushe auren. To sai ake magana 'ya'yan, kaga inda abin yake shafar tarbiyya. 'Ya'yan yanzu idan ba bayani kai ta mutane ba wani sai ga cewa tun da dai auren aka lalata shi to ya kamata su ma 'ya'yan su zama ba na halal ba, kamar yadda auren bai zama na halal ba. Sai da muka yi ta bayani cewa su 'ya'yan na halal ne, auren ne ya ɓaci amma 'ya'yan su suna nan garai da su babu wani matsala. Wannan sharuɗa mana na siga da sadaki da waye da ya zama yawa. Sannan kuma kaga sadaki shi ma zai iya shafar tarbiyya. Domin sadaki ana iya ba da shi, ana iya jinkirta shi, ana iya yin auren bashi, ana iya yin auren ajalan. Sannan kuma ana iya shigar da wani abu da suke kira ko atiya ko hiba suke kiransa a cikin auren. Mutum ya ce zan aura maka yata za ka ba ta sadaki 100 ni kuma za ka ban 200. Haka an zo sadaki a faɗi 300. Ana yin wannan fuqaha sun kawo. To in ya amince zai yi haka, in aka zo za a faɗi sadaki, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce in aka faɗi 300 to fa 300 nata ne. Sai an yi bayani to an ce sadakin yarinya 300. Jama'a sun ji ba akan me za su yi shaida akan an ba ta sadaki 300. To amma su kuma yarjejeniyar da suka yi a can baya cewa 200 na babanta ne, 100 ne nata. To kuma abinda mutane suka shaida da shi za a ɗauka. To wannan abin shi ma ana yin sa kuma yana cin abin da yake haifar da rigima. Da haka fuqaha suka yi tafsilin sa inda ya halatta da inda bai halatta ba, kuma yadda za a yi ba zai shiga cikin haƙƙin matar ba kafin a ɗaura aure ko bayan an ɗaura aure. Wani zai iya karɓa kafin a ɗaura aure. Kafin a ɗaura aure an ba shi 200 an ba ta 100 da aka wasu ka 300. Kaga anan ba matsala. Kowa kama nasa. Amma inda aka faɗi 300 nata kuma aka zo gida ya ce ta ka 200 to kaga anan matsala take, tunda mutane shaida ɗaya suka yi shine sadaki aka faɗa gaba ɗaya. Sannan kuma za a iya ɗaura aure ba a siga ba, kawai a taro a watsi ba tare da an yi neman sigan an bayar ba. Sai bayan an ɗaura aure an fara haihuwa sai a gano wannan sigan ba a yi ba. Kaga shi ma zai iya lalata aure. Ko kuma yanzu wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na yi amarya amma wata tsohuwa ta shigo ta ce ta shayar da mu. Annabi ya ce kai fa kadiki da ya za ka yi, ka rabu da ita. Kaga aure ya ruguje saboda ba a yi la'akari da wani abu a wajen wannan. To da haka malamai suke matsa cewa waɗannan abubuwa da aka faɗa a tsaya a yi su yadda ya kamata. Sannan kuma ana iya kuskure a wajen aure a sa lokaci. A ce auren nan za a yi shi ne zuwa shekara 5. Kaga ya zama auren mutu'a. To kaga daga baya aka gano wannan sa lokacin da aka zai iya lalata auren. Ko kuma auren ya zama na shigari ne. Wani ya ga kanwa wani yana so, wani ya ga yan wani yana so, sai ce to mu musanye. To kaga anan babu soyayya, ba amincewa yaran, sannan kuma ba watakila wata ba ta so ko wata bai dace ba. To kaga wannan shi ma ya lalace. To duk irin waɗannan abubuwan shine amfanin malamai su halarci wajen ɗaurin aure domin su yi waɗannan tambayoyin, su tabbatar ba nikahu shigari bane, ba nikahu mutu'ati bane, sannan kuma ba nikahu tahlil bane. An yi wa mace saki 3 kuma a haɗa baki da tsohon miji da sabon miji a zo akan za a aure ta a sake ta. Kaga da an gano irin wannan akwai matsala. Ko kuma nasaba, yanzu ga wani ya auri jikarsa sai da suka haifi 'ya'ya, sun zauna a Lagos suka haifi 'ya'ya, kwanan aka kamun kes din auren aka ruguje shi.
so shi abin da ya ɗauka wansa ne ya haifi babanta da suke uba ɗaya, ya haifi babanta shi kuma ya haife ta. Sai ya ɗauka cewa tunda an ce kakka auri yar ɗan uwanka wa banatul akhi wa banatul ukhti, sai ya ɗauka tunda banat aka ce to banda jikokinsu, su kuma ƴaƴan ne da jikokin, kamar da aka ce kakka auri yakka to ita ma yatta aka ce mutum kai auri babarsa to kakarsa kakarsa zuwa, hisa suke cewa wa in safala wa in ala. To shi wannan sai kawai ya ga cewa to tunda yar dan uwansa aka ce kai ya aura, to dan uwansa ne ya haifi babanta kuma ya haife ta, kaga ta zama yar dan uwansa, jika dan uwansa kai, kaga shi ma jika ce a gare shi, to gashi han haifi yaya da yawa kuma aka zo aka ce aure babu shi. To irin waɗannan abubuwa kaga amfanin malamai in suka zo wajen aure su tabbatar cewa ba a yi ruguzajjen aure ba, tun daga nan an gyara shi. To kaga amfanin wannan a cikin tarbiyya da ingancin aure shine daurin aure a yi shi akan ka'ida, kuma a san abin da ko an jinkirta shi ba a faɗe shi, kamar misali sai aka ɗaura auren ba a sa shaidu ba, kawai su suka yi ɗaurin auren kawai da mai karɓa da mai bayarwa ba wanda ya sani. To wannan aure yayi amma ba za ta tare ba sai lokacin da aka yi ilan, aka yi ishad, aka bayyana wa duniya an yi aure, sannan aka sa shaidu su zama shaidu a cikin auren, ko aka yi ɗaya daga cikin ilan din ko ishad din. To kaga wannan duka amfanin halartar malamai su tabbatar da ingancin auren da aka yi ya cika ka'ida na musulunci, domin a kansa ake son a yi ginin 'ya'yan da za a haifa har su zama masu amfani. An fara abu ya yawa to Allah ya kiyashe mu. Wala akwai su abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a yi bayan yanzu gashi an ɗaura aure, misali kila an tare, so ga waɗannan wanda muke tunanin cewa su ne za su zama al-murabbun as-salihun, wato iyaye kenan za su tarbiyya na gari. A kodinsu abubuwa malam da ya kamata a ce suna yi tun daga ranar farko da Allah subhanahu wataala ya ba su haduwa misali a gidansu, wanda zai zama yana da tasiri wajen 'ya'yan da za su haifa, wajen samun 'ya'ya na gari wanda za a musu tarbiyya ta gari. Wannan shine gaban zamu magana akai insha Allah a mako na gaba. Ana tunna wace lokacin shirya zo karshe insha Allah ta'ala. Saka alkhairi masu kallon Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Allah mai da malam gidansa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.